zawal kriya sulai da siyasa hawan fangana wato kashim sheti mai leyausa wuro gulsana fangana mare kolle ba ga alushi boro kashi arira kashim sheti ma dina sarano za banza ala nan kan nasara ba ni miku bianda banza bia let's go thank you ala naka thank you shinanda ngela wandi awurma di ambia ba na zulme gara kullin kafin kata ala naka kashim sheti ma shiti kullin kafin kata yawa ali darori ngawrin kafin kata atun duniya sari bukari ali kotoko shima andi asari banza churo ma borno de martine le banza tararin da suwa fitin tawazna tarari yo wande miro gunge ba do na sarado ne kashim sheti mai manajin panma mar kure gananzin gol zurna martin gol shar krewe ma zurna de ba yo wande ar gol gro be mask kurunna nan bana umara zulumbe ni mar ad ilmu sabtana dibiti kada burembe ya gullum kada hurre kamne kata shabana zulma de ade rona ala naka ade martin le banza churo ma she kam shiti hollin da kata ce mus tare tare ala naka ade martin le banza kai ka jin zafa na sha borno raisimiya chairman mmc sunotuna kurunga wade sambi soro kashim shetima da amanzina sambiya napcha sumana kashim shetima hernzu her kashim shetima manajin da biskanto cinna bagoi bor dalailan na mena sada ya kire na mena sumana kashim shetima ke da ande na de napkata ar samma soro her suricho kokari ali kotoko ciro ma borno ya aw shiro gulte ba kaka ande de kudo gone ande afati chairman no chado martini ele alanguro ngosa yadu sande karab kan zambe sande kashimriya zulumriya sak sande ar zawal sakkole zan nan kado sande ar nala aro sande dipko ne suna da afurpo na fati chairman martini ele ni fati gare dina ne me yaro kuma le ki bon nyiro gulge fa ne do bola hamet tunumbudu ku kurmai yadu alai su dia zuin yo wanda yadu a wodo ne dere datira men nyiro guluki nan bero wallo no ma kawuri bakare da mawalti ke ta gamgoke gumsu ne hai am kujin doyen sandi ba kutun doyen sandi ba hanma ndara lenu no zai ndan keruro no zai ku isa a kuriyan do matara isa nan dia fa iza nera mawa mewa nan dira sarin mar wanda hangan do gazai dalin dir we bakare mana za arfa ngana kila yaro gana yi jama me yaro gulsu kila jama me yaro gana yi we nyiro gulmina kamo amam karab kai dro gulmina dalin zidi kashim shetima har kajin da yan bai kutun da yan bai kari usa me ngawe yalan awshim da suri ba sandin ma batta girlaza amma da yoksa sotolu shabana umara zulmada kuru andira bana umara zulmada sudu kashim shetima da bra lokonjo kariya bare yalan awo kashim shetima suro lord borno yallo sudi ma ba fitina ne suka so ndu samzi nan kano kash awo bana umara zulmo kolju bana umara zulme godo kono ni banza cha dibitin zakara kura ni ku yarwa har ba za rama yarwa ba maka ga yarwa ya so kwalta wallahi maka fa ne zuna maka yarwa kashim shetima da andiya kusuro zai gwamna bana umara zulum andiya kusuro zuwain anna karo kusun zar abidiye yarbiye kusur biya arma kusun